Al'ummar jihar Kaduna nesa ta zo kusa, muna gabatar muku da Dadin Kowa suya spot inda za ku iya samun gasassun kaji masu ɗan karan daɗi. Ba ku ji sunan ba? Dadin Kowa. A Dadin Kowa suya spot muna da gasassun kaji daidai buƙatar ku. Muna da tsire, gurasa, sinasir haɗin 'yan birni da kuma dankaren kifaye da yogurt kala-kala da kuma sauran nau'ikan lemun gora duk akan farashi mai rahusa. Muna da tsari na musamman wato home service ga masu bukukuwa ko suna ko wani liyafa domin fita kunyar manyan baƙi na alfarma. Muna wa kwastomominmu albishir da sabon guri da na ƙara buɗe mana a Gamji gate, saboda muna da customers a Kabala wanda suke ba za mu iya ƙirga adadinsu ba. So shawarwari na mutane sa muka dinga neman guri domin mu ƙara faɗaɗa kasuwancinmu tunda mutane suna buƙatar abin da muke. So muka faɗaɗa kuma mutane suna mana fatan alkhairi, kuma mu ma muna musu fatan alkhairi da suke yabawa da abin da muke da kuma irin yanda suke yabawa da sana'o'inmu da muke yi. Bacin inganci muna da sauƙi a kayayyakinmu. Gurare da yawa za ka je ka samu kaza ta kai 9,000, 8,000, amma har yanzu kaza ta bata wuce 6,000 ba, 7,000, 7,500. Muna da tsari na masu biki da masu walima da masu sauka wanda Allah ya kawo mana duk, kuma muna home delivery. Tsarin mu ka amince mu yi aiki, muna da yaƙini in dai mu yi aiki za ka yi ba mu taɓa aiki ba ƙare neman mu a guri ba. Dadin Kowa suya spot muna nan akan titin Tafawa Balewa kusa da Gamji gate Kabalan Doki Kaduna, da kuma nan Bafokin Sash Road by Fulani Road unguwar Rimi Kaduna. Har wayo muna nan a layin Innas kusa da masallacin Tais dan Bushiya Kaduna, da kuma Jama'a Road da ke Kadaure duk a New Millennium City Kaduna. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓi 07080822239 ko 07040303590 ko 07033399933 ko adireshin mu na email abdulkarimdauda84@gmail.com. Mu a Dadin Kowa suya spot dogaro ga Allah da kuma biyan bukatunku shine abin tinkahon mu.